Assalamu alaikum ƴan mata. Da Allah ina tambaya ne da Allah. Kin ga dai laurai ki zo mu wuce da ganin wani mutum ma ilma ba musulmi bane. Ta za a yi wanda ba musulmi ba ya muna sallama. Laure, wane ne wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yayi. Malam ba ciki kuke shiga bane? Eh ba zai shiga ba. Ikon Allah. To nawa ne kuɗin naka malam? 200 ne. Malam ga dalilin ku. Na gode ku. Allah saka da alheri. Na gode. No. Assalamu alaikum ƴan mata. Ina tambaya ne da Allah. Kin ga dai laurai ki zo mu wuce da ganin wani mutum ma ilma ba musulmi bane. Ta za a yi wanda ba musulmi ba ya muna sallama. Kin dai san halin farge yana kitsewa da ko a cikin garin nan balanta ma ba koko. Ni dai kin ga tafiya na. Dan Allah uwa ina tambaya ne da Allah. Allah ya sa na sani. Gidan mai garin nan nake tambaya. Zo mu je na sani. Mu je zaka. To ga gidan mai gari. Dan ne gidan mai garin? Kai sallama za su fito. Ni barin ƙarasa gida. Ki dan jira mana ya dan fito. To. Bawan Allah lafiya? Lafiya lau malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laure? Na'am. Wane ne wannan? Dama gidanku yake nema na ganshi a hanya na rako shi. Kina ji na Laure? Yanzu dai ki sauri ki wuce gida kawai. Je ki. Bawan Allah lafiya? Lafiya lau malam. Yanzu dai ba wannan ba. Taho daga nan dan Allah taho. Jummala. Ya mana. Haba laurai yanzu dama akwai ganda wani zai iya shiga tsakaninmu da ke kin ga mutane baki san kowa ya shi ba. Sai din ci miki kakki tsaya kika tsaya baki san kowa ya shi ba kika san ma ko barawan mutane ne. Dakata Jummai. Ni fa ban gadi wula'anci ba. Kina ji abin da iya take ce mana in za mu fita mu dinga mutunta bako. To bako duk inda yake in dai ban san shi ba yana buƙatar taimako sai na taimaka masa. To ni da fata na Allah ya sa wani bai ganku ba a je a samu matsayi je ya ga ya farki a samu matsala tsakaninku. To in ma an faɗa masa ni ina ruwana. Me zai faru a ciki? Ni kin gani ma yanzu tafiya wajen mai gari zan yi in je mu gaisa da bako. Au iye yanzu tafiya zaki bacin kin san akwai alƙawarin ku da falge? Ai ko yanzu zan je in gaya mishi domin ni zan jagoranta ta da kayan baya. In kin je ki ce ina gaishe shi. Iye me ke shirin faruwa da Laurani?